Kai, me nake gani haka? Na gaji da yawo da hankali irin na teloli. Saurara, ai ba ku da sauran damuwa tun daga A1 Clothing. A1 Clothing? Hakika, A1 Clothing na sai da ɗinkakkun kayayyaki kuma ƙwararru ne wurin ɗinkawa gami da tsara kayayyaki na alfarma daidai da zamani irin su kaftan, kufta, South da dai sauransu. Wani abun burgewa ma shine za ku iya sayan kayayyakin su yayin da kuke zaune a cikin gidajenku kuma za su kawo muku har kofar gidajen naku a ko ina kuke akan farashi mai rangwame. A1 Clothing a ina zan same su? Suna nan a lamba 3 Bilyaminu Street daura da titin Abuja Road da ke Rigasa Kaduna ko kuma a tuntube su akan lambobin waya kamar haka: 09036667351 ko kuma 08034742594 ko kuma akan shafin Instagram @A1 Clothing. Muna maraba da 'yan sari ko masu sayan daidai. A1 Clothing, sutura daidai da zamani. Beat Amjad Records.